To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuke kallo, sunana Usaini Tijjani Jallaba. Ina so ne kira ne ga al'ummar duniya gabaki ɗaya. Shawarwari zan bayar wanda yake daidai da wannan zamani namu. Ubangiji Allah ya tsare mu da wannan annoba ta duniya. Amma ina ganin kamar babu wata maslaha akan kulle na gari da ake yi, sakamakon babu wata maslaha da take bayarwa sai ma ba da dama da take kullum na yaɗuwa. Shawara da zan bayar shi ne, wannan cuta tunda an kasa gano mecece maganinta, to lallai ya kamata mu ƙunzuma mu koma ga Ubangiji. To ta yaya za mu koma ga Ubangiji? Shi ne mu yawaita salloli, mu dawo da ragamar mu gaba ɗaya ga Ubangiji. Mu yawaita salloli, mu dinga yawan addu'o'i, mu dinga sallolinmu a kan kari, mu dinga yin sallolin juma'a. Bai yiwuwa muna neman abu a gurin Ubangiji kuma mu sauka a kan hukuncin da ya ɗaura mu. Magana ta Ubangiji ya kamata mu hankaltu, mu yi wa kanmu karatun ta nutsu. Zancen an soke sallar juma'a ko kuma ba za a yi kamsin salawatu ba, amma za a je a yi wani taro na mitin don wani maslaha, taron kuma zai iya tara mutane. Ina laifi a dinga yin taron juma'a ko kuma taro na a tara al'umma kamar yadda muka yi imani da cewa idan muka tashi muka roƙi Ubangiji ba abin da yake gagara. Ya kamata mu tashi, hukuma ta tsaya tsayin daka, ta ware al'umma, ta musu bincike aka tabbatar da cewa da lafiyarsu, su fita kamar yadda ake zuwa roƙon ruwa, haka mu je mu roƙi Ubangiji, mu koma ga Ubangiji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na gode.